Allah akace ya fi sarauta da ya sarauta to wannan bayan Allah honorable maniru da yasa da wannan kwale sai ba ka ji ka gyara mu da Allah honorable manir muhammad dai iya sarauta wannan kwale rini kere itace adon gari hasken gari kai ni ma gari ni Allah bari jini ga Allah fi sarauta dadi a to ko suna so ɗan ada ko ba su so sai sarauta wannan kwale 2023 in Allah ya so kai mi haka so wai wayo ni Allah kai na kai mi ka bani mota aka ka cin studio akwai sabo waka ta sardaunan kwarin ban mu san kowa ba mu kai mu tona tsule wallahi ya tsule biri.